لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. بعد سلم ina nika godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai koli wanda ya kaddara rayuwar mu ta kawo wannan lokaci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala muna roƙon shi ya yi mana jagoranci wajen faɗin daidai da kuma aikata daidai. A ɗan wa musulmi za mu daga karatun mu a inda muka dakata jiya da ilimin Ubangiji. Allah wanda kuke sarki game da jagoranci. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظاما بل قادرين على أن نسوي بنانا بل يريد الإنسان ليخرج أماما. bayan bismillah Allah madaukakin sarki ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama. Allah ce ina rantsuwa da wunin nan na alkiyama, ranar tashin alkiyama. Allah yana rantsuwa da wannan wuni. Wala uqsimu bin nafsil lawwama. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce ina yin rantsuwa da rai mai zargin kanta. Rai mai zargin kanta aka ce kowace rai sai ta zargi kanta a lahira. Da ran mumini da ran kafiri. Shi mumini ya ce kai da ma aikin da na yi a ce ya fi haka mana. Domin da aikin da mutum ya a nan gidan duniya, to idan an je dan da alkiyama sai ya ga wannan aikin ya yi mishi kaɗan. Musamman da haka rai mai zargin kanta. Wasu kuma suka ce a'a, ainihin kamurai ne suke ainihin zargin kansu, ran suke zargin su a nan alkiyama cewa da a ce sun yi imani mana. To sai Allah madaukakin sarki ya ce a ya hasabu da insani allan najma'a izama. Yanzu shi mutum zato yake yi allan najma'a shin ba za mu iya tara izama hu ƙasusuwan shi ba. Ma'ana masu inkarin tashin alkiyama, masu inkarin idan mutum ya mutu ba za a iya dawo da shi ba. Allah ya ce to mun muna iya mu dawo da shi har ma mu ainihin haɗa ƙasusuwan nan nashi. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake bana mu masu iyawa ne, ƙadiri na masu iko ne ala an sauya banalahu akan mu shirya ainihin banana shine gaba-gaba na 'yan yatsu. Da wannan banana din ma wanda shine a cikin kashi ya ko ina gaba kuma gashi kaɗan. To Allah ya ce mu ne masu daidaita shi wannan da. Saboda haka nan mutum kada ya yi tunanin ma cewa ainihin alkiyaman nan ba za ta tashi ba bayan ya rubuta ya zama kashi a ainihin tado shi. Saboda haka Ubangiji wannan yana yin kinkari ne ga ainihin waɗanda suka kafurce matasawa bayan mutuwa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce. Na'am, yace bari yuridu al-insani, bari dai shi mutum abin da yake nihi a bar shi kawai ne ya jira amamahu yayi ta hajirci amamahu a sauran rayuwar shi ta gaba. Yayi ta abin da ya ga dama haka kawai yake so. Shi yasa har yake kafirce ma cewa idan an mutu ba za a tashi ba. Saboda haka ne ma suke ta yanzu bayan mun mutu mun riddige mun zama kasussuka za a tado mu. Aka ce za a taro sai to kuma suka cewa awa aba'u da awwalun har ma uwayen mu da farko da ku da su duk da za a taro ku a gaban Allah in ji Allah. Allah ba da hukuncin sarki haka ya waje. Yasa da ayyana yawmul qiyama fa idza baraka al-basar wa khasaba al-qamar wa yuya ash-shamsu wal-qamar يقول الإنسان يومئذ أين المفر. sai Allah madaukakin sarki ya ce ya sa'alu ayyana yawmul qiyama. Ainihin waɗannan mutane waɗanda suke kafirai waya tambaya suke ta izgilanci, suna cewa wai yaushe ne tashin alkiyama, dan ganin cewa abun ba zai faru ba a ganin su.
shi yasa aka ce suna cewa wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin wai yaushe ne ainihin wannan alƙawari da aka yi na cewa za a tada alkiyama in kuntum sadiqin inda gaske ne ma'ana suna nufin yanzu abin ya kasance mana saboda su suna ganin abin kawai ba mai yiwuwa bane Allah madaukakin sarki yace fa iza baraka albasa lokacin da ainihin ganin mutum ya rikide ya juya hankalin shi ya tashi a sanadiyar sama ta tsage mala'iku sun rikito a sanadiyar ainihin ya ga ainihin rana an cire ta daga cikin kwansarta wa kasafa da kamar an kisife wata wa jami'ar shamsu wal kamar an haɗa ainihin rana da wata a wuri ɗaya to a lokacin nan ne wannan rana da suke tambaya wannan shi ne wani walƙiyama kenan ranar da kaga ainihin an kisife wata babu an tafiyar da hasken shi wa jami'ar shamsu wal kamar an haɗa rana da wata wuri guda ya ƙulu da insani yau ma irin aina da mafar a rannan ne za ka ji mutum kuma yana cewa ina wurin gudu yake ina makunta take Allah ce kalla ina la wazara babu makunta babu makoya babu inda za ka shiga ka koyi wannan alkiyama ta riga ta zo ila rabbika yawma izin mustaqar yanzu zuwa gurin ubangijinka ne kadai yake matabbata babu wani gurin gudu babu makoya dole ne a dandalin alkiyama za a tsaya a lokacin ne ubangiji zai duba yin shi ainihin aljanu da mutane ce ya ba a sharar jinnu wal insi in istatatum an tanfudu min aqdaris samawati wal ardi fanfusu yace ya ku taron mutane da aljanu idan kuna ganin akwai gurin gudu wanda yake ganin a cikin ku zai samu wata malaba ko makoya to ya gudu kawai ga guri nan saboda haka babu gurin gudu yanzu a nan duniya da mutum yake a beri ya koyi yana ganin kamar babu ba wato ba mai jiko a kan shi a Allah halimun ne shi saboda haka nan ya kyale ka ne amma ko a ko ina yadda Allah yake da cikakken mulki a dandalin alkiyama haka yake da cikakken mulki a yau da jiya saboda haka nan Allah babu abin da ya gagare shi ainihin jinkiri ne yake yi ga bayan shi ko za su gane shi wane ne su tuba su yi imani da shi ana madaukakin sarki ya gane da wani zo إلى ربك يومئذ مستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرا وعلى ولده معافيا to Allah madaukakin sarki yace yunabba'u da insani rannan ne za a ba wa mutum labari yau izin a wannan wunin da har wai masu tambaya suke tambaya da bima qaddama wa akhar da abin da ya gabatar na alkhairi da abin da ya gabatar na sharri da abin da ya jinkirta na alkhairi da abin da ya jinkirta na sharri duk za a ba shi labari bani da insani bari dai shi mutum ala nafsihi basira a bisa karan kanshi shi masani ne bisa ga ayyukan shi bai jahilci aikin shi ba a wannan dandali na alkiyama basiratun ma'anar shi alimin ne ya san komi shi mutum sannan kuma in ma ya ce zai naɗe zai yi ɓoye to ainihin a gaban shi za su ba da shaida a wannan dandali na alkiyama saboda haka Allah ya ce walau alƙama ajirahu ko da ya ba da uzurrukan shi to Allah ya riga ya sani ba zai karɓi wannan uzuri na ainihin dan adam ba na wanda yake da mutu kusa da abin da ya aikata. لا تعرف به لسانك لتعجل إن علينا جمعه وقرانا فإذا قرأناه فاتبع قرانا ثم إن علينا بيانا كلا بل تحبون الآخرة وتذرون الآخرة. Ya Allah madaukakin sarki yace la tuharrik bihi lisanaka li ta'jala bi
wato annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama lokacin da idan aka zo ana yi mishi wahayi, lokacin da mala'ika Jibril ya zo yana yi mishi karatu, to zai rinka bin wato mala'ikan da gaugawa yana bin shi wato don kada ya mance wai idan ya tsaya. Sai Allah ya ce a la tuharik bihi lisanaka, kada ka wato karka daga wannan harshen ka da gaugawa bi ta ajala bihi dan kai gaugawar bin shi, kai gaugawa karanta abin da ya karanta. Allah ya ce inna alaina jam'ahu, lalle tara wannan alqur'ani a kirjinka to wannan mun dauki nauyin shi, wa qur'anahu da kuma karanta shi, tara shi ya zauna a kirjinka a matsayin ka har da shi, to wannan Allah ce mun dauki nauyin shi. Saboda haka ba inda za a yi kamar cikar kai gaugawa, wa qur'anahu da karanta shi din ma. Fa iza qara'anahu, idan yazo yana karanta maka alqur'ani, fattabi qur'anahu, ma'anar fattabi anan ba ka bi shi a baya bane, fattabi ne ka saurare shi kawai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga nan idan mala'ika Jibril ya zo yana mishi karatu kawai sauraren shi yake, yana sauraren shi da ya kare ya sai kawai in ya fara shi ya ce kawai. Saboda haka nan shi ke da an kare. Kuma inda alaina bayanahu, sannan kuma a gurinmu ne ɗaukar nauyin bayanin shi yake, ma'ana fassara shi, sanin ma'anar shi mu ne za mu sanar da kai. To kaga a nan gurin abin da za ka lura, ashe wato iya karatun alƙur'anin daban, sannan kuma sanin ma'anar shi daban. Ka iya karatun alƙur'ani ka san ma'anar shi, ka yi aiki da shi, wannan shine dalilin saukar da alƙur'ani gaba ɗaya. Amma idan mutum ya zamanto yana karanta alƙur'ani ko mun ƙwarewar da ya yi, idan bai san ma'anar shi ba, to za a ga yana kirɓo ɓanna kuma ana cewa malami. Yana kirɓo ɓanna babu abin da ya dame shi. Za a ga yana ta keto ɓanna babu abin da ya dame shi, kuma shi a ganin shi da yake. Kuma galibin irin wannan za a ga yana da girman kai da yawa. Allah ke yi. Zama da ai bai san abin da ake nufi ba. Allah ke yi. فإذا قرأناه فاتبعوا قرآنا ثم إن علينا bayana. Yin bayani din nan shi ne fassara shi, wannan shi ma ɗaukar nauyin mun ɗauki nauyin yadda muka ɗauki nauyin ainihin tara maka shi a kirjin shi, tara maka shi a kirjinka a matsayin harda. Allah madaukakin sarki ya ce bari dai bal tuhibbuna al-ajila, mutane kawai yanzu su magaugauciya suka zaɓa. Ka gani hannu zai fito mutanen yau ke da wannan ayar an kai kasi kamar yawa suka zaɓe ita. Ba saboda mutanen yau yadda suka zaɓi duniya, kowa duniya. Yanzu Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ainihin wato idan ya zamanto kun riki noma da kiwo da kasuwanci ko da kawai alƙiblar ko ya ce to shi ke yanzu kun jawo muka kuma za a yi da ya to ka ga yanzu kowa haka ne. Makiyaya a wurin kiwon su ba ruwansu da addini, kiwon su kaɗai suke yi, ba ruwansu da menene lokacin sallah, ba ruwansu da menene haƙƙin Allah a cikin wannan dukiyoyin nasu, ba ruwansu da menene ibadar Allah, kawai shi yanzu dabbobin shi. Haka nan manomi ba ruwan shi yanzu manomi ta ko'ina. Kaga yanzu da za a gane wani waɗanda abubuwa haka da ko wanda yanka koma fannin shi ya baka mamaki, ko wanda ka koma fannin shi ya baka mamaki. Idan ka koma ɓangaren makiyayi, in ya je nuna maka wasu abubuwa a cikin dabbobi da ya sani wanda Allah ya tarar da shi sai kayan mamaki, irin bai wata Allah ba ta hada. Sannan kuma idan ka koma wajen manomi zai nuna maka wasu hikimomi wanda zai baka mamaki. Amma tare da haka idan ka koma ɓangaren sallah ko ɓangaren wata ibada sai ka ga kuma kawai a nan kuma dirim ne kawai. Kamar yanzu don kiwon nan ko don noman nan Allah ya halicce su. Haka idan ka koma ka ga 'yan kasuwa a wajen kasuwancin su da iya mu'amala da mutane, da iya magana, da iya juriya akan duk wautar da za a mashi. Saboda kwastoma ne duk wautar da ya mishi sai su shirya. Wani kwastoma in yi sai maka sakarci ya gaggaya maka magana da ya ga dama. Amma sai ka ce ba komi kasuwa ce ta da haka. Ka gani?
har ga kasuwa ce kai ka kore jama'a ba amma ka tsaya kai hakuri akan ibadar Allah ya gare ka haka nan za a gani ainihin waɗanda suke a ma'aikatan gwamnati su ma abin da suka ba gaba shi ne kuma in ka lura kowace hanya da mutum ya ba gaba kuma ita yake so ɗan shi ya ɗauka kuma yadda yake din nan bai damu da komi ba sai wannan hanya to haka yake so ɗan shi daga ɗan shi ya yi saɓanin wannan ko wata hanya ce ya buwar da ta wannan hanya da ɗan nashi wanda yake bi ta wannan hanya da shi yake bi to shi ba ruwan shi kawai yanzu tunda ɗan shi ya wata bai lalace haka yake gani Allah ya kiyaye saboda haka wannan ainihin fitina ce ta wala a bayan kasa mutane duniya suka zaba to shi yasa Allah ce ban tusiruna al-hayatar duniya na kuma ce kalla ban tuhibbuna al-ajila ajila shine magagociya ita ce duniya duniyar nan babu wani abu a cikin ta da kaskanci da wulakanci Allah ya ce da duniya tana da wani matsayi da bai ba kafiri ba daidai da hukuncin sauro a cikin ta amma saboda ba ta da wani muhimmanci shi yasa kake ga kafirai suna da jiragen sama su hausa ta hudun da suke so su yi duk abin da suka ga dama na rayuwa ana ganin kamar ma sun yi mutane jin daɗi ta fi sauran jama'a jin daɗi ko saboda haka nan duniyar ce ba komai ba duniya wulakantacciya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya dubu bungar ya je kasuwa ya dubu bungar wani ɗan akuya matacce musa irin mai ƙananan kunnuwan nan ya zo ɗauke shi ya ɗaga shi ya ce a cikin kuwa zai sayi wannan wa yake son wannan ya saya amma suka ce mai zaɓi da wannan wanda ko da na kira mai zaɓi shi wani hayya mutu ya ce musu to wallahi wannan ya yi duniya a duniya wannan ɗan akuyan da kuke ga kun na shi matacce gawa ko ya ce to wallahi ya abu ya yi duniya duniya ta yi shi kasance duk abin da yawa zai yi suka ce ko kyauta ma ne za a yi ko da ran shi ma ne za a yi shi ka ji ba zama da kana hudu mai zaka yi ta za ka mutu kamar ta in kana ganin akwai wani abin yi a cikin duniya za ka mutu kamar abin yi وتذرون الآخرة وجوه يومئذ نادرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاجرة كلا إذا بلغت السراج تزول أن يفعل بها يوم تدوبها ya Allah madaukakin sarki yake wata zaruna da hakira amma kuma sun bar zahira mutane kawai sun zaɓi rayuwar duniya sun bar zahira sun manta da ita kamar ma ba za su je da ita ba kowa ka taɓa shi da zahira da ita amma inda za a gane wani da ya samu ta sai kuma duniya za su zaɓa yanzu mun ga Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa in ta zahiri da ake ku nema ma ɗan uwanku gafara ma'ana lokacin da kuka binne shi ku nema musu gafara domin fa innahu al'ada yus'alu a yanzu nan malaiku suna yi musu tambaya idan za ka lura da wuce ya duniya muka zaɓa idan aka kai mutum yau aka binne shi ka lura da wuce ka gani idan aka kai mutum aka binne shi a makabarta lokacin da aka binne shi kafin mai zuba ruwa a sama kamar ya ƙari zuba ruwa mai addu'a yana ba da addu'a a yi addu'a a yi maza a tashi a koma gida a kuma tsara kukiya shin kai ɗin nan da kake gaugawa yasa ba a iya tsayawa a magawa sallah yadda ya dace yasa har mutane suka tare ba za su iya tsayawa in an gaya musu addu'ar da ake magawa da ya sai yau wannan kafa wuta ma wannan anya ko sai ka ce anya ko diga mun suna yi gaskiya ba sai inda suna yi da abun ba haka ba kuma mutum inda ana yi sai ya yi lafiya da ya tsaya ya tambaya wani ne da ake tsara dan ana yi ya kuma ko ba haka ba to amma wuf ake karkadawa a wuce saboda haka sai ya ga cewa to ne ya bata wani dole tambaya sai ya ce ana salata wannan ba
sai ya huta sai ne sai a ana yin istighfari ma shi ke ya huta sai ne sai ta Allahumma aghfirni in ka ya wadatar to ya ai gaugawa da ake ta kan mutane ba wani kasuwa ne ki so wani gona ne ki so wani kiwo ne ki so wani kanaɗe kawai wani hira ce ne ya kama shi ne masar su waɗanda za su tsaya a wurin gawar a kowar gidan inda aka binne gawar wanda ake ce masu yan gidan makoki su ma hawa ma suke a zo binne shi a kowar su zo da su ci gaba da labari Allah ke yi duniya ce aka zaba wai saboda haka an je mutum kafin ka ce gari da komi a gaggauta ne ake dan ka ji ana gina kamari abin da ba ka mamaki ya ɗaure maka kai ana yi na ɗaya ana gardama na biyu kuma ba a bari mutum sai ya yi aiki idan wani yana tsara to wani kuma zai ce da yau ne shi kuma ana tsara kuma wani ya shi da yau ne shi kuma kada ka komi ne da aiki wannan gaugawa ta yi yawa Muhammad ko shi ne wani magabar kawai to ka tuna shi wannan mutumin da a yanzu kake gina ba kawai an taɓa gina wasu kaburbura da shi ba an taɓa gina wasu kaburbura da shi ma kuma ke nan yanzu kai da kake gina wannan da kake gaba da wata rana kuma wasu ne za su gina na haka kuma da kan zo sallah ka kama tsayuwa ka wuce sallah shi ma an taɓa yin sallar wasu gawawakin da shi kake kama tsayawa ka wuce sallah mutane kawai duk an rufe an zama mutattu kage idan aka ce su malama abin da ya kamata su yi da jan hankalin mutane a bakin makabarta na gwada musu abin da ya kamata na gwada musu da ko kusa da kamar ma zai yi ba wanda an ce idan ka je kamari ana so ko da ba za ka yi komi ba ka je kan kamarin ka tsaya ka rinka kallon yadda za a sa wannan gawar a kwantar da ita don abin da zai maka ainihin abin tunani to amma babu wannan kawai mutum sai ya zo sai canje zai tsaya kawai na biyu kuma ana son kamar ko ka kai ma ka samu damar da za ka tura kasa ko hannu zai ko biyu yanzu wallahi sama da samun takunan nuna wani lokaci ka ce ga ruwa ne ka ke da ruwa saboda kwabar da ake a wurin kawarin tarewa da hayaniya da gardama da wane ne abin ya fata maka ne ka ji ba za ka yi jikin kawarin kawai tun da ka rako shi Allah ya fi zuciya ka ya koma gefe wallahi saboda mutane matsalar su ta yi yawa Allah ke yi saboda haka nan ya kamata malaman su gyara wallahi ya kamata su gyara zo idan aka kawo gawa su tsaya a kan rami gadan su duba kai wannan mamacin musamman mace wanda za su karbi gawar mace ya kamata a ce makusantanta ne muharramanta ne me yasa aka ce maka in za a mamace likawai a mata sama da nauyin shi a cikin ce sama da yadda ake cikin ta fara babu a ce za ka gane tana da wani matsayi da wani wanda da wani ne shi wanda ba a so a ga ainihin al'awar ta ko hana ko sannan sai aka ce sallah ma a malikiyar ta bambanta sallar gawon mace ma da namiji shi ta mace aka ce kar da yawan ya tsaya sai ko ko mace ko ba dai ka wajen da ko na namiji ne aka ce sai ya ainihin tsake shi ba yi ba wannan ba duka wannan kanin da ake bada amma mutane da haka sai a je da gawa ta mace macen nan wata baba tsohuwa mace tana ji da ƙarfin jikinta kuma waɗannan wanda suke kama ta ɗin sa ta wasu sassa da rayuwar ta to wani a nan shi ɗin zai samu shi wata baya wallahi tana yana muka wasa ko saboda haka da ashe abin da ya kamata malaman sai ba tsaya bakin rawu tun da wani in ya sai zama hayaniya kuma sai hayaniya ta kasa sarkewa amma su tun da an mallaka komai a hannun su yake to wannan haƙƙi ne a kan su mu gaya musu ne muke saboda haka su je su tsaya a kan ramu idan suka tsaya a kan ramu idan aka kawo gano su duba ƴan uwarsa na kusa na jini su ce wani da wani ku za ku kawo gano ku shiga da wani ku buka ne ko suna cikin ramu a cikin hudu wallahi ba da iya haka ba wani kuma ya musu bayani ya ce gano su ba a kuma wani daban ya ce
domin mun ga Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya nuna irin waɗannan abubuwan da zai shiga tsakanin ka da wata mace ta kira saboda haka nan ayi bayani a makamarta har ba ya ayi dan wa'azi a makamarta a cikin wani tarihi a taitaccen wa'azi ba mai yawa da ayi a makamarta saboda mutane su tuntu su mutu kowa a tsoratar da shi wannan ramu ya san cewa wannan ramu za ka shige su kuma ka kaddara in baka shige su ba in musiba ce wanda za a shige ta a cikin wannan ramu sai ka haɗu da ko a yana ko da ba ka cikin ramu ba a kaddara ruwa ya cinye ka ko wata dabba ta cinye ka to sai ka haɗu da rayuwar farka saboda haka amma mutane bayanin wannan ramu amma kai shi ke na sai a zo a tsare mutane ko ana hama ya kafiya a zo kuma a rinka wani dubu da ba mutum kuɗi lafiya bayan manzon Allah ya ce ku yawan su gawa sallallahu alaihi wa sallama to ne suke ba za ka yi aikin Allah ya ba kuma har yi magana sai mutum ke ce yayi soyayya Allah su san Allah to ka gane soyayyar da babu biyayya a cikin ta aikin banza ne duk soyayyar da babu biyayya yanzu haka ce matarka tana son ka amma kuma duk abin da ka sa ta mace amma an taɓa ta kuma ce wannan hasan da take maka ita ta sani kaga wannan ya nuna ƙarya take ko ba haka bane yanzu duk masu ikirarin san annabi din nan masu ikirarin san annabi to a koma a duba aikin mutum duk mutumin da ya ikirarin yana san annabi a koma a duba aikin shi kuma shi kanshi ina ba shi shawara ya koma a duba aikin shi aikin nashi ya yi muwafaka da na annabi ko nashi yake yi ya kamata duk abin da za mu yi abin da abu hausa yake cewa wani ya adan tafiya ya kamata mu rika waiwayawa mu duba yaya sahabbai suka yi yaya annabi ya da sahabbai wannan shi ne abin da ya kamata mu yi kada mu rika waiwayawa muna duba rayuwar na yau da suka wuce nan da shekara 100 ko 50 ba sai ta kawo hujja ce wannan abin da ake yi an kai shekara 50 wannan hujja ce an kai shekara 50 ana yi ko yaran yanzu ko dukan ku da aka aje ku shekara 30 ba ku zo ku kama mutane hayaniya da rubu abin da yawa ba na kare ne Allah ba na kare ne saboda haka muna kiran su waɗannan malaman idan an kai gawa su je su tsaya a bakin rami shi abin da Allah ba da suke sarki yake wannan shi ne kawai abin da ya kamata a yi kuma ko nawa bawon Allah ya bada a wajen inda za a yi ma ɗan uwan shi da ya rasu addu'a to a karɓa abin da ya zama irin na dillali zai zama haramun yanzu dillali in ya ka'ide inda dillanci yake da matsala in ya ka'ida kuɗi to a nan ne shahara amma shi tun da a matsayin shaida yake sai aka ba shi wani abu don an ji daɗi shi ne shaida kuma dan in ta rikice za a nemo shi to sai ya amsa da abin da aka ba shi amma dillali saboda la'ada yana tare ciniki to ya kai malamai sun zama dillalai irin na dillalai mutum an zo za a yi mutum ya mutu za a yi sadaka an kawo kuɗi a yi addu'a ya a ce kuɗin sun yi kada ko masu mutane an yi mutuwa mutum an mai mutuwa har ya kai wajen da mutum idan aka yi mutuwa in mai karamin karfi ne ya daina tunanin ma mutuwa shi tunanin abin da zai sadaka a cikin tunawa yanzu wannan haka annabi da sahabbai suke yi amma a ce wannan shi ne wai ba su san annabi ne suke yawa ina wannan ganin su ne ko ba su fata su ne ba a su ne abubuwan na rantsi da Allah wannan ba shi ne sanar da annabi ne da sahabbai yanzu saboda Allah a zo an san muna gurin ɗan uwan da yanzu kuma ka duba sadakan nan fa shi a cikin wata ruwaya aka ce malamin da wannan hadisin da ake kan hujja da shi na sadaka da ake cewa sadaka ana suna goya da aka ce menene yayi ko da a cikin minhajul muslim malamin da ya kawo ta sadakan ruwa to ya ke da sadakan ruwa sai aka yi malamai suka ce kamar ana da in kana da dama kai sadaka jariya ka gina rijiya ko farko ka ce wannan a ranka kawai ma'ayin ka gina wani ko da abu maka mutu haka ka hanyar sadaka ma rijiyar ke da in ba ka samu rijiya ba to ka samu wani abu ne maka mai toshi wanda ya sadaka su jariya ne kai shi ya da wannan irin wannan sadakar da muke wuta al'adar garin mu wannan mu mai ta al'ada wanda yanzu nan za ka ba ita duk rashin kuɗinka duk talaucinka in aka ga cewa za a wuce kwanan kwanan wa yanzu ba za ka haɗu ba don Allah wa ba su za ka haɗu da gama a cikin kuma wani Allah da kuma ya hana da shi wanda kuma kai kan yana da kuma duk abin da wata wani ko ka akuya ba sai a gangama a so da akuya kuma a gangama a yi waye shi ke mace a abin da wai duka wani dole ne sai an cika wannan ka'idar da aka ɗauka ma kai ka'idar wannan da aka ɗauka ma kai dole sai an cika da kuma ku gane wani abu da abin da ta muke gana cewa
muna wannan ko da mutane za su zarge mu da wata aƙida ko wani abu dole mu ga wannan dan saboda ni dan saboda zuwa gaba in ba a faɗi mutane abin da za su yi da shi ya hutu wallahi amma ana haɗi wasu suna gane sai ga abin yana zuwa wasu suna gaji wasu kuma suna gane ba dama haka ne mana amma aka kyale to kowa ya ta sai ta akwai saboda yana inkari ba saboda haka ba matsala yanzu ne ya kawo waɗannan mutanen da suka shiga shirka ba ruwa sai suka aka wani abu amma su da manuwa haka suka aka sai ko mu yanzu za su raka haka ake yin ta ba haka ake yin ta ba duk aka zo aka tattakula abu aka rike shi duk wani abu galibin haka ɗauko shi inda ba ya da ka'ida to sai ka ga ya samu matsala in dai ba shi da ka'ida ko to shi ko duk abin da ya fito daga gurin annabi yana da ka'ida yana da kaifiyar shi da annabi ya nuna yadda za a yi to mu babu kaifiya duk abin da za a yi babu kaifiya babu tsari kawai kowa abu in ka duba abu kawai sai ka gane sai ka ga tsari kan gadon abu to wannan ya kamata a wuce a rantsa mutane bayani in ba haka ba ko wallahi mutane za su shiga uku zuwa gaba mutum a yi shi da ruwa ya dawo ya kwanci kai in ka gaishe na tunani ka dauka wai wanda ya mutu ke tunawa ba shi ke tunawa ba wannan shinkawa hatsi shi kuma da shi da kuɗi wani ma an ji likita an kai shi ɗan abin da ke hannu sannan Allah ya mishi suka aka dawo gida kuma sabo biya ta ba yau aka ta mutum ya mutu shi ka hauka mutum sarara wallahi yau babban mutum ya rasu ka hauka mutum sarara ita sadakar da ya kamata malaman da suka mata da akwai ma a tambaye su wai shin ita wajibi ne ko mustahabi ne ko kuma ainihin sunna ce ko mustahabi ne ko wajibi ne idan mun gane sai mu gane domin yanzu a sallah da muka gane farullu me yasa muka gane su saboda in mun bar ɗaya daga cikin masan sallah ba mu ta ko da mantuwa ne kuma mun gane dole ne gyara ko mu tashi sallah ko da muka gane sunna muka san matsayinta in mun mance daya babu ko ne in mun mance biyu ga abin da za mu da muka gane mustahabi har ma ne fa'idi yake cewa in ka bar mustahabi kai su biyu ka ka ba ta sallar ka to shi ma kamata mu koma mu gane shi in ba mu yi shi ba muna da laifi ko ba mu da laifi yanzu da tambayar da kamata a jira ma ko da malami shi amsa da hujja amma ba da mun gani yana yi da hujja zai amsa ya kawo da biyu a alƙur'ani da hadisi da zai a cikin wani da wannan kenan mun kai dole muhimmanci zan mu sake mu tsaya ka Allah ya go mu ce ai tun da wajibi ne ka ga shi kenan idan kuma wajibi ne ba to ya kamata a daina kallafawa mutane abin da ba za su iya ba idan ba wajibi ne ranar in ta zo mu zo a yi addu'a ta kar a ba kowa ko kar a ba kowa ko kadago dan kuɗin da za a samu dan a siyo abinci wanda suka mutu shi kenan kar a ba kowa ko kadago ba nan dan ka a ba shi kogi a tashi a kai shi ba nan zai ce ya daga wuri da shi ko shi ba dan uwan shi bane shi ba dan uwan shi ne musulmi ne dan dan uwan nashi ne ba har yanzu mishi sallah ne inda ba dan uwan shi bane zai mishi sallah ne saboda haka abu shawarar annabi a tsira Allah gane da mu sai Allah ya ce wujuhun yawma idin nadira wujuhun wasu huskoki sai Allah ya kiyaye wasu huskoki a ranar tashin alkiyama nadira za ku ga suna cike da haske saboda ni saboda sun ga abin da ransu yake so a gurin Allah Allah ya sa mu cikin ila rabbiha nazira zuwa ga ubangijinta tana mai tsokaci da sauraye da kuma kallo domin ranar tashin alkiyama an shiga aljanna ubangiji zai kira yan aljanna ya ce kuna son a ƙara muku wani daɗi da ce wanda ya fi wannan akwai ta san yanzu a nan duk abin da ka ba ɗan adam ba mutane su zaɓi duniya ba to ka je ka samu wani mai kuɗi da Allah wanda kake ganin inda kai ka samu wanda matsayin da shi ke ka tambaye shi wani yake so a duniya da ya gaya maka wani in ya gaya maka wani yake so kai da ya ko ya samu mamakin shi ma za ka yi ka sai yanzu kana ganin wani ko in ka ga matsayin da gare shi ne ka ce sai ka ji kamar kai in ka samu wannan matsayin kai shi ke ka hai to da Allah ka bashi ka tambaye shi ka ce masa wani da Allah kamar menene ne da matsala in ya gaya matsala sai kai mamaki zai sai ka ce to yo wannan matsala ta yi ne kamar ta yi ta kama za ka ci kuma ka tambaye shi yake so a bashi na kayan da duke ka ji zai ce maka a'a shi zai da bukata na kayan dukiya ne to amma ka ji yana da cikin aljanna duk da naman mutum ba a zo a ce mishi me yake so daɗi ga sunan ya same su komi
a ce shi kake so shi da kai ce a gona abin da yi wannan ya ce gaskiya wani ji mun samu da abin da muke so wani ji ce shi akwai karo za a wani akwai to saboda haka nan sai ubangiji ya yi tajalli ya ta gaishe shi da aka kuma yan aljanna akwai masu ganin ubangiji a kullum yau suna ganin shi akwai wanda suke ganin shi kuma a kullum yau sau biyu domin ganin ubangiji ganin zatin ubangiji ya fi aljanna da ya ba aljanna da wanda Allah ke ba sahabbai za ku ga ubangiji ku ranar tashin alkiyama babu wani cincirin do kamar yadda in za ka nemi wani wata akwai wanda ake tuhu wajen wani wata a ce ka kare da kusa nan gurin kowa kawai ya ɗaga da ci ga wani wata musamman da haka bayan Allah za ka ga ainihin ubangiji Allah sa cikin masu gare shi wujuhun yawma izin basira Allah ke yi Allah sa ne wasu mutuwacin kuma basira a rannan sun yi murtiki yasa Allah ce yau mata biyu da wujuhun wata suwar da wujuhun ranar da wasu mutuwacin za su yi fashi wasu mutuwacin kuma su yi wani ko da a nan mutum ainihin yana da bakar huska da su in yi can in Allah ya sa cikin nagari to sai ya taso kuma yana mai kyallin huska haka kuma a nan komin kyallin huskar shi to in ya tashi a dandana alkiyama ko shi ne Abu Lahab an gane ai ka gan shi balarabe mai kyakkyawa ba kurai shi dan asali amma zai tashi a dandanan alkiyama ba wanda kashe ne saboda ya rena Allah sosai ya ba annabi kan mutunci da ƙarfi Allah ya sa mu gane saboda haka kaga wannan kenan ta zunnu an yi ala jiha fakira ta zunnu ma'anar shi a nan yaƙini ita wannan huskar da sai baki din ta zunnu domin tana da tabbas cewa an yi ala jiha fakira za a aikata mata ainihin menene azaba wadda take mai ainihin cutarwa sosai ka gane ko saboda haka ita wannan rashin ta san da aka saboda haka ne ma huskar ta sauya to saboda haka kaga wannan sai mutum ya ainihin tsoron wannan ranar da ainihin wasaku suke canzawa Allah ya kare mu sai Allah wanda muke kanke shi Allah ya zamara da ke tarat wajila marat وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق yawa sai Allah ce kalla idza balagati tarak idan dai yazo tarkuwa abinda ake ce wa tarkuwa alamin suka ce akwai karkashin makogoro wasu kashi shuwa ne da nan karkashin makogoro to wannan shi ne tarkuwa idan rai yazo nan gurin mamaci yana wato mara lafiya yana kwanci an fara tuzgoren shi an fara jin sakaratar mawuce ya fara jin ƙarfin mutuwa ya riga ya ga mala'ika ya zai ke mishi an zo wato nan ya ci ba gargara ke nan to mutum ya zo gargara wasi da mamura sai ka ji kuma yan gudun yan jiya ana ta kuwa kai shi asibiti ko a nemo mai magani manrak arrak daga rukuya ne rukuya kuma addu'a ake ne to saboda haka nan to addu'a kuma mene magani ne saboda haka nan zuwa likita ya shiga ciki zuwa gurin duk mai magani ya shiga ciki nemo shi ko kai shi gurin ko kai mara lafiya a gurin shi mangra sai ka ji ana ta kai wannan rashin lafiya ta sai a kai shi likita a yi kaza amma ne wazanna annahu al-firaq amma shi ma abokin rashin lafiya wazanna shi ma anan yana da tabbas wazanna ya san tabbata annahu al-firaq shi yau rabuwa da duniya ya zo rabuwa da yan uwa ya zo rabuwa da duk abin da ya mallaka ya zo idan mutum yana ta hawa shi sai ya tara dukiya saboda haka har yake kula da abin da Allah ya tura mishi na wajibi to saboda haka nan yanzu wannan din yanzu ya ga ranar da wasa zo
ranar rabuwa ta zo kuma babu sauko wani tamatin sako bisa an ja shi wani tamatin sako bisa a sa shi ne kwamri suka ce kwamrin shi ɗaya ya zo ya hau sama ɗaya wasu kuma suka ce a'a kwamrin shi ya ɗanfare a jikin ƙasa wasu suka ce a'a bayan ya mutu da ake leke kawo wannan a haɗa kwamrin shi a ɗaure din nan da wani sun ba a ɗaure manyan yatsotsin da kaga kwamri da kwamri suna da ko wahala ce ne kawai ana ko ma ne wahala ce ake ne domin akwai wani lokaci ana siffanta kwamri da wahala shi yasa aka ce yau mai yi kushen an sake kuma da wani da su biyu ko bala ta iyo yau mai yi kushen an sake ranar da za a yi ayi kwamri idan ka ga mutum yana tsaya ya zani kawo wato akwai jin daɗi to shi ne ko ya zama ya yi launi ko ya zama wani hutu ya samu za a karnuka aiki kenan to saboda haka gani babu wani daɗi a ciki to saboda haka shi ne ainihin wata fata samu da za ta yi ba a raka daɗi ce Allah gane da mu ila duka yau mai da mata yanzu zuwa ga ubangijin ka ne a wannan rana da a kona ka wannan rai din yanzu da ya san sai ya haɗu da ubangiji ba zai ga kuma kone ne zai biyo baya ba za ta kaza فلا صدق ولا صلي ولكن كذب وتولي ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولي لك وأولي ثم أولي لك وأولي sai Allah madaukakin sarki ya ce a fala saddaka bai ba da gaskiya ba wala salla kuma bai yi ba sallah walakin kazzaba wata walla sai dai ya ƙaryata kuma wata walla ya ba da baya bai ji wani ba kuma za'aba ila ahlihi ya tamassa sannan ya tafi zuwa ga gurin iyalin shi yana tamaka saboda me yake wannan tamaka saboda kayan da ke jikin shi agogon shi wato misali za mu ɗauka tun da lokacin babu agogo kaya wanda ake gadara su yanzu mutane har da turare ake gadara malamai suka ce ayar za ka tashi ba akan wanda aka fi karai suka dace misali har wanda yau ya ɗauki irin sanan shi saboda haka nan ya je yana tamaka ya kare ta aya Allah ne ba amma ya je yana tamaka wurin majalisun su inda suke hira zai kayyata wancan kiran da ake yi ya je yana tamaka yana nuna su ne suka isa saboda kayan da ke jikin shi kayan ado da ke jikin shi to haka nan hada su turaren da ya sa daga darar da yake yanzu ka gani da salula sun ce hukumar ce wannan ta jika da ni kaza ce kowa haka wani ita kai ta ga ko kudin batar sun tawa ne ka gani ga dara ce na to saboda haka nan ya zama yana tamaka Allah ya ce aula laka fa aula thumma aula laka fa aula ma'anar aula a nan gurin aka ce azaba ce azaba a gare ka aka ce wannan ainihin maganar kafin a saukar da aya manzon Allah ya yi sai ubangiji ya saukar da ita a matsayin aya sallallahu alaihi wasallam ma'ana shi wancan sakaran ne uban mahaukata Abu Jahal shi ne ya zo ya mishi sakarci an gane ko to sai Allah ya ce wato sai manzon Allah ya ce mishi kai dai sai azaba ta tabbata a kanka shi ne aula laka fa aula azaba a gare ka sannan azaba dai a kanka sannan kuma azaba a gare ka sannan kuma dai azaba a kanka dan to anan sai aka ta tauhidin kaga galibi sai ake na akai hudu shi ma abin da ya hudu anan take fala saddaka bai ba da gaskiya ba wala salla bai yi ba sallah walakin kazzaba ya ƙaryata wani kuma wata wanda kuma ya juya ne juya ne an ga hudu ne saboda haka sai aka tabbatar mishi da wannan a yi saboda insani yanzu shin mutum yana zaton allan yi turaka tudda a inda ba da wani